A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Ke, zo. Ajinki nawa? Biyu. Lamba nawa kike ɗauka? Lamba 8. What? Lamba 8 kike ɗauka? In ni ne babanki kike ɗaukan lamba 8 na ɗaure ki zai. Haba, lamba 8 ana biya miki kuɗi, duk makaranta ana biya miki kuɗi, to ni a lokacin da nake makaranta na gama lamba 1 nake. Lamba 1 nake ɗauka kuma duk makarantan ba wanda ya kai ni ke. Bari in gaya miki gaskiya, turawa ma da ke ganin nan tsoro na suke. Gaskiya kana da kokari. That is good. Ke, ƙaryanki wallahi duk anguwan nan wallahi ba wanda ya kai ni gudu. Amma mene sunanka na gaskiya? Sunana Yusuf. Amma babanka ya yi kuskure. Da Zubairu ya saka maka. A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Kai, gaskiya garin nan yaki, gaskiya kai. Ga wannan masifan talauci sai mutum ya yi sati 2 ko naira ba zai samu ba. Kai, wallahi ko babu na gani kenan, kai ko shedan ne na ganki da ya ɗauko kaya alfaranci na marɓata. Ko kai ina ba zai yi ba. 150 ne suka bani. Amma yanzu na je na karko su. What? Na kawo shago na ko wuce banki. Bano. Arziki haka nake da sa'a. Naira 10,000 ban taɓa riƙewa na kaina ba, amma yanzu ga kuɗi naira 250. Kai Allah na gode maka. Dole ne in kira ɗan nawa na ya taya ni murna. Number 08163511303. Allah ya sa ya ɗauka. Yawwa ɗan uwa, kana ji na? Na samu kuɗi iya kuɗi, ka gane? Ka ci uwar wannan za ka ci uwa, ka daki mutum in ma akwai wani polis da yake ma rashin mutunci, kamar duka, kai ko ɗan mai anguwa ne kamar duka, kamar rashin mutunci. Ina da kuɗi, ka gane? Kuɗi iya kuɗi na gaya ma. Zuwaira? Na'am. Bil'adaman nan yana ga kamar ya ci banza fa.